Yanzu haka, hukumar DSS tana jiran Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sauka daga mulki ta kama sa, domin kuwa akan laifin da ya aikata na sayarwa da ɗan nashi fili na sama da naira miliyan 500 akan naira miliyan 100. Tabbas wannan labari ya jawo cece-kuce tsakanin 'yan siyasa. Sai dai kawai, ku dai masu sauraronmu, ku gyara zama, ku biyo mu har izuwa ƙarshen wannan shirin, domin jin yadda za ta kaya. Kada ka manta, idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yaƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yanzu haka, sabuwar rigima ta ƙara ɓarkewa tsakanin 'yan siyasar da ke jihar Kano. Tabbas, hukumar DSS sun fara jiran Ganduje ya sauka daga mulki su kama shi, akan wasu zafafan dalilai da suka gano da kuma wasu sirrika da suka bankaɗo. Kan cewa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya siyarwa da ɗansa wato Abba Ganduje kadara ta sama da naira miliyan 500 akan naira miliyan 100. Tabbas wannan labari ya yi matuƙar ɗaukar hankalin al'umma da dama, har ta kai dai da ke jama'ar gari sun shiga cikin wannan rigima, inda suke cewa tabbas in ba a kama Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba, su ma za su bankaɗo wasu sirrika, domin kuwa jama'ar gari dai sun ɗau zafi. Kaɗan daga cikin abin da yake faruwa kenan, masu sauraronmu, za mu iya cewa duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kada ka manta, idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yaƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora za a na sanar da kai ba tare da ɓata lokaci ba ko kuma ka je nema zuwa su guraren. Mun gode sosai da sosai da kasancewa da kuke a wannan tasha tamu mai albarka ta Zamani News TV. Zamani News TV, tashar al'umma.